ina bala'in jin yunwa. To ka san yanzu lokacin nan gaskiya har na gyara. Yanzu aka yunwa ne da mini ga wani cuta shi corona. Bari da gida ko ta abinci. Ni ma zuwa zan yin ci abincin nan. Ba wai bane. San to ne ba ke. Ko gari ne ma. Ah, baba ya dawo kenan. Ai wallahi yau dan nan zai bari rage iska ne na. Allah ya shirya mu, Allah ya shirya. Da kaga mutum na tata, Allah ya shirya. Da kaga mutum shaye-shaye, Allah ya shirya. Uba, dama ku ne yaran da kuke zuwa kuke bata min mota kullum. Ofisa, yaran ne ga shi nan. Sana da aiki ai kyau ko? Eh mana alaji. An mun aiki ba.